dan girman Allah duk wanda ya haɗu da wannan bidiyo ya tura mana ita, sako ne na musamman zuwa ga al'umman mu talakawan Nijar. Kada ka yarda ka ji bidiyon ga baka shurare harkonta ba zuwa ƙarshe, sannan kuma kakka yarda ka shurare ta baka tura ta a gaba ba zuwa duk wanda ya yarda cewa shi talaka. Sun sa Starlink a cikin gidajensu, suna da Starlink a cikin bironsu, suna da Starlink a majalisunsu da cewa fada, suna da Starlink a cikin motocinsu. Kenan shin wa'annan kamfanin sadarwa wane ne ke rike da su? Ku ce mini talakawa, mu innan talakawa masu 20 140 mu ne ke rike da kamfanin sadarwar Nijar, kuma mu ne ba a shurare. Masu kudi su riga sun gama komai nasu, sun saida musu hilaye, sun saida musu motoci, wurin su suke sayin ordinateur wurin suke sayin duk wani service logistic, motocin haya da kujeru na biro da takardu. Su ko kamfanin ga mu suke samun kudaden, mu suke matsa su samu kudaden. Da nan da ƙarshe suwa ke rike da kamfanin sadarwa a Nijar, talakawa. Mu ko mun kasa haɗa kanmu don mu yi magana a kan wani sauki. La famille, partage la. Wannan shine Bahaushe yake cewa iska yana wahalar da mai kayan kara. Tofa har yanzu shugaban kasar Ghana John Dramani har yanzu bai ɗabe kudurin shi na cewa kasashen mu guda uku na US ba su dawo cikin sai da yawo. Bayan ya ziyarci kasar guda uku a cikin watan Maris da ya gabata, a jiya da aka yi taron sai da yawo na cika shekara 50, ya ƙara wallafa jawabin shi a bisukan kudurin shi inda yake cewa kasashen IOS su komo cikin sai da yawo. Ya hada da cewa tabbas ya san za su yi nadama hita cikin sai da yawo. To wannan kudirin da shugaban Ghana ya dauko akwai nasara a cikin shi, saboda kasashe har guda uku kuma ba karkashin mulkin ka suke ba, kana nuhin kai sai ka maido su cikin kungiyar da suka hita da niyyar su. Wannan shine Bahaushe yake cewa iska yana wahalar da mai kayan kara. Idan kuka yi duba da cewa kasashen guda uku su suka san abin da ke musu ciwo, aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake mashi yoyo. Ni na san ko yau ko gobe za ku ji iOS ta maida mishi da raddi. Wannan shine Allah ya sa mu dace, ku sa mana ra'ayinku a commenter. A cikin nazarin da mun kai sai muka gano da cewa duk waɗanda suke zuwa suna iza mutane suna cece kuce, mutane ne waɗanda shekara 2 da rabi waɗanda mun kai ta yaƙa dangane da basu raida da wannan kudeta ba. Yau sun komo sun yi wani shayi suna biyan waɗansu mutane waɗanda ba su son su ma zaman lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai su laɓe da cewa kada ku raida muna baya gare ku, kada ku raida. Aka ce ɓarawon da ya zama ɓarawo shine wanda ya sace ma ƙwaƙwalwarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Yau zan sha hankali ga masu hankali, zan sha hankali ga ‘yan uwana ‘yan Nijar duka baki ɗaya. Ku yi hattara da ‘yan bani na iya, mutanen da suke da wata muguyan manufa, wanda shekara 2 da rabi zuwa shekara 3 tun lokacin da aka yi wannan kudeta muke yaƙarsu, muke yaƙa halinsu. Alƙur'ani mai tsarki ya yaƙi wannan mutane tare da sauke alƙur'anai dubayi, tare da alƙunuta da aka yi domin waɗannan babbakun turawa. Allah shi yamma da su, Allah ya ɗiba mu Nijar alhakinta bisa ga waɗannan azzalumai. Su wane ne waɗannan azzalumai? Mutane ne waɗanda ba su alƙiblar ƙasar Nijar, mutane ne waɗanda suke laɓewa ga wasu domin su tar da tarzoma. Sai suna tahi inda suka ga ana layin. Idan wani ya ce a shi bai raida da wanga abu ba, ra'ayin shi ne. Yau duk ɗan Nijar yana da ra'ayi, ka ce baka raida da wani abu ba, ra'ayinka ne wannan na ɗan ƙasa, ba wani mai hana ma ɗan ƙasa shi faɗi ra'ayi ne. To amma waɗannan mutane sai su biyo su zaka inda kake su ce maka da kuraida, wallahi da kuraida. Idan gaskiya ne ka dibe su ‘yan ƙabilar kana, suna da ƙabila su ma su ce ba su raida ba.
kena ka sa ga kanka, ka sa ga sarbonka, ka san da cewa minahiki Allah ya tsine mai. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, yau ta hito hili, dama turar da aka fara karatu alƙur'ani ake ta alƙunut, malumman mu sun haɗi suka ce, duk wani traitor, duk wani neger, duk wani wanda yake ba ƙasar Nijar yake so ba, zai hita ɗaya bayan ɗaya kuma duniya za ta ganin su. Alhamdulillah Allah mun gode maka da Allah ka karɓi addu'o'inmu. Mun ga minahikan Nijar, mun ga traitor, mun ga waɗanda ba son ƙasar Nijar. ‘Yan uwana ku yi hankali da waɗannan mutane. Wannan shugaban ƙasa mai albarka, Allah ya kawo shi ne zaɓe Allah, kuma muna alfahari da shi, muna alfahari da ƙasar mu ta Nijar. Amma kash sai a samu waɗanda suke laɓewa bayan kamera, su zo a buɗe live, su zo suna zuzzura waɗansu mutane da cewa kada ku raida, su ma ai in gaskiya ne su hito su ce su ma ba su raida ba, amma dan sun ɗauke ku jahilai sai su hito suna ce muku kada ku raida. Minahiki Allah ya faɗi shiffatai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shiffan minahiki shine wanda yake zuwa ya zo ya haddasa wuta baya kashe wuta, kuma sai ya ɗauko wannan abu ya turo maka ya ce wani shi ana ta yi da kai. To wannan shine ake cewa babban minahiki. Ina kira ga mutane ‘yan uwa, duk wanda ya gama ana yi da ni, to kada shi turo min wannan abu, saboda ni ba zan mai da raddi ga duk wani wanda ya zage ni ba, saboda aka ce na gaba yayi gaba, na baya ko sai labari, bonda raƙumi yayi nisa ga ƙasa. Duk mai kahe mu shi zage mu ko shi kahe mu she muna wani abu, mu muna nan dan ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ita ce a cikin rayuwar mu. Saboda wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Chani ya zaka dan ƙasar Nijar. Ku guji abinda ranar gobe alƙiyama Allah zai muku tambaya ku ga kasa ba da amsa shi. Ku sani da cewa duk abinda Allah ya yi wani bai iya hana shi ba. Dan ka ƴan uwana shine abinda nake kira gare mu shine haɗin kai. Mu haɗa kanmu, mu raba kanmu da gaba da juna. Kuma ƴan uwa ƴan Nijar, ku raba kanku da zagin kabila. Idan wani yayi abin da bai dace ba, ko ni yi abin da bai dace ba, a faɗa mini gaskiya zamana na shakwat, wani abin da kayi bai dace ba, amma a kirai kabila, ƴan uwa ku guji kiran kabila. Wannan baya da kyau. Allah bai ya son mai kabilanci, Allah bai son mutum mai yada kabilanci. Mu raba kanmu da kabilanci baya da kyau. ƴan uwana, Allah subhanahu wataala Allah ya daga tutar Nijar, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu, Allah ya kare mu da shugaban ƙasar mu mai albarka Abdurrahman Chani, malumman mu masu albarka masu kawo muna kullun ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ja zamani, Allah ya karbi addu'o'in ku. FDS kin mu da suke ba mu tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wataala Allah ya kare ku, ya kare duka ɗan Nijar duk inda yake lugu da saƙo. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar da tutar Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Sun ƙara kada kansu, wata sabuwa. Amerika ta ƙara kada kanta. Sojojin Amerika da ke Afirka, leƙen asiri daman suke zawayi, su da kansu sun tabbatar wa duniya da wannan, kuma duniya zargin da take musu ya tabbata. Kun ji ai sun ƙara jirgi sojoji yanzu a ƙasar Libya, ko kuma za su jirgi sojoji. To duka wannan sojoji leƙen asiri suke yi. Wai wani babban soja da ke nan Afirka wanda yake leƙen asiri game da ƙasashenmu na Afirka. Ka ji fa, wai Traore kawai suka sama ido. Traore wai suna zargin Traore. Wai suna gaya ma 'yan Burkina Faso wai arzikin da ke ga Burkina Faso, zinariyar da ke gare su. Wai Traore ya zo yana mulkin kama karya, ya ba su amfanuwa da wannan arzikin. Wai 'yan Burkina suke zigawa, 'yan Burkina suke gaya ma wai ya kamata 'yan Burkina su ci amfanin wannan arzikin nasu na zinariya. Traore bai zo don talakawa ba, wai yana kwashe arziki ne don ya arzata kanshi, ya tara ma kansa kuɗi. Kai diba batan basira, sun tona ma kansu asiri, suna ƙara karya kansu da kansu Amerikawa. Wai Amerika ta rasa wanda za ta zargi game da sace kuɗin ƙasar shi da tara kuɗi, wai sai Ibrahim Traore. Wai Traore ya zo, wai yana ƙara ma kanshi matsayi, yana kwashe kuɗi don ya tara ma kansa dukiya. Suna ƙaryata kansu da kansu. Traore jama'a shine ya wani abin da tun da aka haife shi zuwa yau ba a yi wani soja da ya juyi mulki irin abin da yake yi ba.
yau shekaru 35 kasar mu ta Afirka ba wani soji wanda ya anshi mulki aka ce a ƙara mai gala ya ce baya son wannan gala, a ƙara masa albashi ya ce baya son wannan albashin. Kai asali ma ya rage albashin shi Traore, salari na shi kowa ya gani ya rage, ya ce to za a ƙara ma ƙananan sojoji kuma za a ƙara ma ƙananan ma'aikata, kuma ya ce ma ma'aikata manyan sojoji duka da ministrori da kowa guvernement nasu dukkan manyan masu kwasa kuɗi ya ce su ma su rarrage kuɗi don a ƙara ma ƙananan sojoji da suke zuwa fagen daga. Traore aka yi magana ƙarin gala ya ce bai san ƙarin gala, ba gala yake so ya ƙara ba, gurin sai ya ga talakawan ƙasa 'yan ƙasar shi matasa na da aiki, ƙasar shi an fita daga yunwa da talauci, arzikin da ke gare su sai sun ci amfanin shi. Shine fa da kanshi yake gai ya fito ya ce ma duniya ta yaya suna da arziki har ta ƙasashen da suka fi arziki sun fi su jin daɗi. Yace yaya wannan mulki wani irin tsari ne, shi bai ma yarda ba cewa duk ƙasar da ya fi arziki yace to dole ya fi wannan ƙasar jin daɗi, 'yan ƙasar su fi 'yan wannan ƙasar jin daɗi. Wai mutumin da yake irin wannan magana shine Amerika take zargi, wai ya zo don ya kwashe kuɗi ne ya arzita kan shi ya kuma kwashe kuɗin ƙasa, wai talakawan ƙasai wai ba su amfanuwa da arzikin. To mu je magana ta biyu, darasi na biyu zamu ɗauka. Mun ya tabbata kenan ba aiki suke zawa yi Afirka ba, leken asiri ne. Su ma da kansu sun yarda wai da Burkina Faso akwai dumbin arziki na zinariya, wai ya kamata 'yan kasar su ci amfanin arziki, ya kamata 'yan kasar su fita da yunwa da talauci a ji daɗi. Idan ka ji Amerika ana magana, Amerika suna baka misali ya kamata ka ji daɗi, ba irin jin daɗi namu ba na Nijar fa, suna ba da misali ya kamata a ga kuna jin daɗi kamar yadda Libya suke, kamar yadda South Africa suke, kamar yadda su Cape Verde suke. Irin wannan jin daɗin fa ake magana. To irin wannan jin daɗin ake magana, ana magana a ga cewar kuna development, kuna jin daɗi, kuna da arziki, kuna hwalawa. To irin arzikin da ke ga Burkina Faso shi Amerika take gudantawa ya kamata su ji daɗi su yi arziki. To ina shugabannin baya da suka wuce. To mu dawo a ƙasar mu ta Afirka, ƙasar mu ta Nijar. To mu ne ma ya kamata Amerika ta gaya ma wannan magana. Me yasa Amerika bata bada wannan misalin a Nijar ba? Me yasa sojin nan da yake leken asiri duka da ya tashi bada misali IAS ƙasa uku ce IAS, su wannan shugabannin me yasa Burkina Faso kawai bada misali, kuma wannan kasashen guda biyu Niger da Mali sun fi Burkina Faso arziki, dan ita Mali ita ke ta uku wajen arzikin zinariya da yawa a duniya ake magana ma ba a Afirka ba, a duniya ita Niger ita ke ta farko ko ta uku wajen arzikin uranium, sannan ga zinariya ga man fetur. Amma me yasa ba a ce Niger da Mali ya kamata su ma su ji daɗi arzikinsu kwashewa ne ake, mu da ma General Chani aka kara ma gala aka kara ma komai, ba su ce ba suna zargin mu Chani ya zo don ya kwashe kuɗi. Su fa burin su Burkina Faso suke so su rusa kawai, idan suka karya Traore sun tabbatar cewa kawai IAS ta kare. In suka karya Traore suka kashe shi sun tabbatar kawai IAS ta kare. Su gurin su kawai su karya Traore, Ibrahim Traore in suka kashe shi to shine karfin tafiya IAS, in suka karya shi to suna ganin za su yi nasara akan mutanen. Wannan wani hasashe ne da wani abu da yake bada. Zamu zo mu yi bidiyo ta gaba na nuna cewar fashin baki da alama na cewar lalle Amurka wannan da Tura wannan ba ta Niger da Mali suke ba, wannan ga hannunsu suke, su Burkina ce kawai ta kubce musu. Allah ka gano da mu. Domin kara mana kwalin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.